Allah ka ba mu kuɗi amin amin. ka ba mu kuɗi ya Allah ka ba mu kuɗi Amin amin. Ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida Allah. mu gera gida yan kannan mu ga hidima Allah ka ba mu kuɗi ya Allah ka ba mu kuɗi ya ka ba mu kuɗi ya Allah ka ba mu kuɗi Allah ka ba mu kuɗi mu hidima mu kera gida mu tallafa wa iyaye yankan nan mu ga hidima matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. ya dukkanin shani kai ka san yanzu sai da kuɗi abinda kwai matsala domin ya zama ɗiya karkayar da kawai malam kai dai ka nemi kuɗi Allah ka ba mu kuɗi ba dan mu ko halin mu ba dan mun bauɗe Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. muna bari na gida ne domin mu nemi kuɗi giya kama da ruwa in ka sha ga ta satan gari idan ana magana ta kuɗi san ba a duba haɗi mata haɗa da maza kowa zai so ya samu kuɗi malam Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. matsala ta yanzu kuɗi suke sa babba har ya zamo ya dinga fita batu kai ka ce ba ya gana mu kwaɗai yana ga kuda kuri kausa ya iske da mu ana shiga nasuwa inda ya zamo ana da kuɗi malam Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. ya lokacin da na fili domin na kera gida wallahi sai da na zo don sai kayan da za a haɗa a fara ta da gini to nan fa na gane zan yi gida wallahi sai da kuɗi komai ka taɓo a yanzu ko yayo sauyi Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. idan talaka ya je neman aure abin tausaya abin da za a gani farko yanayin shigar da yayya da keke ne ya yi soshin koko da botayayya kafin a ba shi ruwa sai ya ci batutuwa cikin wani sauyi Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. burin da duka suke son baya wuce saboda kuɗi da mai kuɗi ya iso shi zaka ga sun kira mahadi sannan su ba shi kulawa si ladabi saboda kuɗi ƙarshen ta kowa cikin su zai duka ya dinga biyayya malam Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. idan ka duba halin da muke ciki yanzu za ka gani duk wanda bai da kuɗi kowa ya za mai ɗan gani mai da sai da kuɗi kan komai sun zamo magani don ko karatun boko bai yi wa in babu kuɗi malam Allah ka ba mu kuɗi mu yi hidima mu gera gida. na gode Mu tallafa wa iyaye ƴan ƙannan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zamto yaro. na sana'ar waka kai kasan saboda kuɗi ina sana'ar ɗinki domin dai na samu kuɗi
Ina sana'ar wanki har guga saboda kuɗi. Babban abin da na so mu fahimta kar mu raina sana'a malam. Allah ka ba mu kuɗi mu hidima mu gera gida. Na gode. Mu tallafa ma iyaye yan kallon mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zanto yaro. Allah ka ba mu kuɗi mu hidima mu kera gida. Mu tallafa wa iyaye yankan nan mu ga hidima. Matsala ta yanzu kuɗi suke mai da babba ya zanto yaro. Allah ka ba